Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Kune? Bismillah. Jiya kwana ne ina lazimi. Ina karatun Qur'ani. Ban yi bacci ba wallahi. Sai yanzu ne dan samu na kwana a tsaye. Baccin ku ibada, mafarkin ku ibada. Wallahi. Abun kenan wallahi. Lafiya la wallahi. Ya ruwa. Ruwa gashi nan damuna ana ta yi. Ya ruwa ya Allah. Ai dole kowa ya koma gona. Bale kuwa. Dole kowa ya koma gona. To me ke tafi da ku? Na san ka san abin da ya kawo mu. Za a muku duba. Za a muku duba ne. Baka ce da shi ba? Shi ke na manyan wadanka. Tallari. Ba da da. Tallari. Shi ne. Jahili. Kawo shi nan. Wallahi ya riga girma. Kun ya kake ji? Wannan abu yayi daɗi. Wallahi wannan abu yayi daɗi. To shikenan me ke tafi da ku? To da ma muka ce za mu zo mu same ka. Ya mun bayani sosai kan yarinyar. Na kuma yi bincike ni kanin mahaifin shi ne ai. Na ga yadda suke kame. Kama me? Na maganganu. Ko? Na ce to akwai daidaituwa tsakanin. Maganar soyayya kenan. Ka san shi soyayya, ka san kai aljanna ma baran sai da kai babu mai shiga aljanna sai masoya. Kore kuwa. Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi masoya manzon Allah nake nufi. Sallallahu alaihi wasallam. Amin sallallahu alaihi wasallam. Yawa. Babu masu shiga aljanna sai masoya manzon Allah. Sosai. To yanzu yanda za a yarinya na baka ita. Alhamdulillah. Nawa sadaki yake a addini yanzu? Na musulunci ko? 4,000 da naira 40. Ka manta. An yi karatun daidai fa. Ya da yake na. Ka manta karatun. Na yi karatu. Ka manta karatu. Sosai. Ka manta karatu. Tun 1947. Sadaki yanzu ina jin 15,000 da wani abu ne. 15 ko? 15 da wani abu. Da yake na karatu a da. Na yi karatu tun 1947. Sannan muka shigo muka ce to bari mu balle mu shiga duniya. Mu kuma jarraba na karatun boko ko? Ya shi ne muka Lagos. Ai sai an hada su a i o u a. Sai ka san su, sai ka san baki, ka san fasarar. Madalla. To yarinya dai na yanke mata zaki. Sadaki na yanke mai zai biya naira 18,000. Zai biya 18,000. 18 ko? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yau yayi. Ko? To idan an zo da kuɗi sai a bada sai a daura musu abu. Gaisuwa fa? Kudin gaisuwa? Kudin gaisuwa? Kudin gaisuwa fa? Akwai shi a addini? Babu. To ban san da shi ba. Sai na sa rana ko? Shi ma akwai shi a addini? Babu. Ban san da shi ba. To yayi. Yanzu bari an je in dauko buta a gida. 18 din kadai za a bayar? 18 kawai za ku bada. Yanzu ma in mun gama sallah sai in daura musu aure kawai. Sai tafi da matar shi. Alhamdulillah. Bari an dauko buta sai mu yi alwala ko? Ko ka yi alwala? A ban yi alwala. Babu. Wato a da lokacin da nake ainihin malam hudu. Idan ne alwala ranar talata. Ne alwala ne sallan la'asar. To alwalan nan da ita nake sallan juma'a. Wallahi lokacin ina malam hudu. Amma yanzu ba sa shawara. Kullun cikin mu yanda gana. Walimi ne ko? Makareci dai. Wannan ƙarya ce. A ce kai alwala mun kai alwala yau ba aka sake wata bai ranar juma'a. To ba malami bane? Makareci. Sani ko baya bacci? Ko me yake wannan? Ko wali ne shi a ce kai alwala ka ce sati ne. Haske. Kaga abu ya zo da sauki. Ka san Allah da ganin mutumin nan ina dauka irin zai kira 100 din nan ne. Kai, iyayen kirki ne. Yanzu sadaki fa 100,000, 60,000, 70. To nawa muka riko? To an gwasha ne ma kadai naga ana ansa 40, 30. Yarinya mai kyau da haske. Kuma ni tunanin da ne anya ko ya iya lissafi. Ya iya tsohon dan boko ne. Haske. Baka dai manta ba ko? Ina na manta tun da gashi mun ma gama magana yanzu yana fitowa za a bashi kuɗin. Magana 5,000. Ta me? Magana 5,000 da nake bin ka mana. Ka manta? Ana magana ta aure yanzu yanda za a samu ma a kama ɗakin da za a zo na kana magana 5,000 ɗin da kake bi na wallahi ba zan baka ba. To amma kar ka manta. Da ni ya 50,000 muka zo gurin nan. Haka ce za a wanshi 18 ko? 18. Saura nawa? A cikin saura 37.
32. 32 To shikenan. Dan ka cire 5,000 ka bani. To ka ban 2,000 sama. wallahi 500 ba zan Ya fi ma 3,000. wallahi 500 ba zan baka ba Ba za ka ban ba? kana ganin hidiman aure a gaba na ka ci wani baka 500 wallahi ba zan baka ba To shikenan. Aure ya warware. Ni dai na gulla. Na sa aka baka ko? kai ta banza a nan dai kana jiji yace da ya bani to zan ga uban dan ga wanda ya isa ya raba auren nan Ai dai an fasa. Wallahi sai na warware shi. Tas. Ga ma gaskiya. wanda ya fasa warwarewa ya raina Allah da ya bice Haka kace ko? kai Gaske. Yariyar nan fafara ce. Ina son ka da ita. In ka ba umarni na, in ka ban 2,000 saman nan. wallahi 500 ba zan baka ba Ba za ka ban ba ko? wallahi ba zan baka ba To aure ya warware. sai mu gani kana jin madawa auren ta yace ya ban yarinya ka ce kawo ware Allah ya kawo shi lafiya. Allah ya kawo shi din zan ga yadda za a yi kawo ware auren nan a gaban ka yace ya bani wadan na zo da kai dan ka ga na zo da kai sannu na bar ku ko gashi nan Allah ya dawo wana wai yarinya ne na je na mata bayani na ce zan daura mata aure kawai sai ta fashe da kuka ka san a addini an ce idan mun ce zamu musu aure suka fashe da kuka in muka kukan mun kasa gane na daɗi ne ko ta wannan sai mu taba hawayen idan mun ji hawayen ya taho da sanyi to tana son auren na taba hawayen sai yanda ka san an sa a furishi wallahi da ka san an sa a gidan sanyi to yanzu sai mu tashi sai mu yi alwala sai wai hawayen ta ne da sanyi barami alwala sai mu zo a daura auren ko Kai yanzu za ka yi? karfe ɗaya yayi ai lokacin sallah yi ko lokacin sallah yi Mu ne a gidan mun saba. aqida ka ne To ni aqida ta. Ba yanzu nake sallah ba. Na faɗawa. Saboda hadari. kake hada sallah a to bai da kyau ka daina hada sallah ka ji ko daina hada sallah To ai baba, ka tambaye ni tsakani da Allah ko? Maganar aure ba wasa. Shi aure idan za ka kulla shi sai a samu idan an tambaye ka gaskiya sai ka gaya ko? Zauna mana. ya kai akwai wani magana ne Akwai magana baba. baba ya kamata ai alulan nan ba ku zo da kuɗin ba ne ai a daura aure kai amma duk a je ai alulan nan baba Ka ga sana'ar mu gaskiya tsakani da Allah. Tsofaffin yan iska ne baba. Caca muke. Daga Legas muke. Tsofaffin yan iska ne mu. Rike haka. Na shana. Kaga kamar ya. Tsakani da Allah na gaya. Gidan solo da ka rika. Mace nawa aka cire ma ciki. Baba, ko za ka mana kartagi? what